Hikima TV. Ku danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne ba kai subscribe ba, muna roƙon ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. To kamar dai yanda kuka sani, alhamdulillah yanzu wannan channel mun riga mun kai matakin da YouTube sun karɓe mu insha Allahu za su dinga biyan mu. Saboda haka ku ci gaba da tsaya kuna kallon tallolin da suke fitowa akan bidiyoyin da suke cikin wannan channel, sakamakon da babu wannan tallar, amma yanzu idan kun lura za ku ga tallar tana fitowa. To wannan tallar idan an tsaya an kalle ta shine YouTube za su na sa mana wani kaso daga cikin abubuwan da za su na biyan mu. Idan ya kai wani mataki shine daga ƙarshe za su na biyan mu. Saboda haka muna roƙon ku da kuma wannan alfarma ku tsaya wannan tallar tana ƙarasawa ba ta wuce second 30, ku tsaya har ƙarshe tana gamawa, sannan sai ku ci gaba da kallon abin da muka ɗora muku. Mun gode. Kuma kada ku manta kuna sharing na bidiyon mu domin wasu su amfana, sannan kuna liking idan bidiyon ya burge ku domin muna samun ƙarfin gwiwa. Mun gode sosai da sosai. Yau darasinmu da za mu yi insha Allahu darasi ne akan wasu hotuna, ko kuma in ce abubuwan da aka fara yin su na kimiyya da na harkar technology ko kimiyya, abubuwa na farko wanda mutane da dama sun san, suna ganin wasu abubuwan da aka yi kamar irin su kyamara, bidiyo, talabijin da dai sauransu, jirgin ruwa, wannan bindiga da dai sauran abubuwa, amma ba a san waɗanne ne na farko ba a zamanin farko da aka fara yin su, wanda su ne na farko kafin kimiyya ta sake ƙaruwa ko ta waye. Ba a san ya aka yi, ya suke ba waɗannan, a wannan lokaci ya suke da kuma zuwa yanzu. To alhamdulillahi a cikin wannan bidiyo za ku ga waɗannan hotuna na wasu abubuwan na ɓangaren technology ko na kimiyya, waɗanda a da na farko haka suke kafin yanzu zamani da kimiyya su ƙara samun ci gaba, a taƙaita su ko a rage musu girma. Yawanci dai mutane sun san kwamfuta ta farko kamar yanda ake karantarwa ko a makaranta ko a hotuna, ana yawan ganin ta a ce wannan ita ce kwamfuta ta farko. To alhamdulillah, amma yanzu ma ga mu ɗauke da wasu hotunan wanda za mu nuna muku su ne na farko. Saboda haka ga hoto na farko, wannan hoto da kuke gani shi ake kira first camera, wato world first camera. A zamanin baya a lokacin wannan ita ce kyamara da aka fara yi ta farko, kyamara ta ɗaukan hoto kamar dai yanda kuka sani. Ga shi nan za ku gan ta ɗauke da mutane sama da wajen guda 7 ko 8 ko 10 ma suka ɗauke ta, sannan ake ƙoƙarin aza ta a wani waje. To wannan ita ce kyamara ta farko da ita ake ɗaukan hoto a lokacin da. Amma yanzu alhamdulillahi idan kun duba kyamara za ku ga bai fi ɗan yaro mitsitsi ba, jariri ma sai ya iya ɗaga ta. Amma yanzu a da kun ga sama da mutum 10 sun ɗauke ta. So wannan ci gaba ne, wannan abu ne na ci gaba da ya zo. To amma a farko kun ga ainihin yanda take. Wannan hoto na farko kenan. Sai hoto na biyu. Wannan shi ne first movie theater. Shi wannan hoton shi ne kamar wajen da aka fara yin haka theater na ake ganin sa. To wannan kamar yadda kuke gani shi ne. To wannan ban san dai ya na farko ya na yanzu yake ba. So sai abu na uku. Abu na uku shi ne wannan first aeroplane. To wannan shi ne world first aeroplane, ga shi nan kuna ganin sa. Wannan shi ne jirgin sama na farko da aka fara yin sa a duniya. Idan kun lura ga shi nan za ku gan shi ba shi da wani rufi ma, kawai dai ga shi nan dai kamar wasu plate da wani ƙarafuna aka haɗa aka yi shi. Amma yanzu idan kun ga jirgi ya yi girman wata ƙaramar unguwar. So wannan shi ne. Wannan kuma shi ne first computer, kamar yadda in faɗa muku wannan ita ce kwamfuta ta farko a duniya. Ga shi nan wannan idan kun lura ta yi girman wani ɗakin. Da wannan ita ce kwamfuta, ita ce za ka aika saƙo kamar ko ka yi abubuwan dai da ake na kwamfuta. Wannan ita ce a da ita ce kwamfuta ta farko da aka fara yi. Amma yanzu da ci gaba ya zo kun ga kwamfuta sai ka ɗauke ta a hannunka ka je ko ina da ko ina da ita.
amma kwamfutar ta farko ko ku 10 da ƙyar za ku ɗauke ta ku kai ta wani wajen. Gashi nan kun ga hotonta. So sai wannan shine mashin gun kenan. Wannan ita ce bindiga. Gashi nan bindigar farko wannan kuna ganin ta. Wannan ita ce bindiga a lokacin da ta farko aka fara yin ta. Gashi nan kuna ganin ta. To wannan ita ce bindiga ta farko. Amma yanzu gashi nan zamani ya zo an sauƙaƙa su, an yi ƙanana da kuma manya-manya. So sai wannan kuma ita ce wannan cricket ball, wato ball ɗin cricket. Cricket ball ita ce ball ɗin cricket, kamar yadda kuka sani ball ɗin cricket ita ce wanda ake ajiye ƙwallo a buga ta da sanda ta je can wani wuri, kamar yadda kuke gani a fina-finai musamman Indiya da sauransu suna yi. So wannan ita ce cricket ball. Gashi nan kuna ganin ta. Ita ce ta farko da aka fara yi a duniya. Sannan sai jita. Wannan ita ce world first jita. Wannan ita ce jita ta farko da aka fara yin ta a duniya. Gashi nan kuna ganin ta. Wannan ita ce jita kenan ta farko a duniya. Sai abu na gaba, wannan shine gashi nan kuna ganin sa. Wannan shine motorcycle, world first motorcycle. To wannan shine babur na farko da aka fara yin sa a duniya. Kun gan shi gashi nan duka jikinsa ƙarafuna ne, babu wani alamun roba a jikinsa. To wannan shine mashin na farko ko babur da aka fara yin sa. Amma yanzu gashi nan babura na zamani sun zazzo. To wannan ko da mai ma yake yi ko ba mai dai, gashi nan dai ban ga dai wurin tanki ba. So wannan kuma gashi nan shi kuma wannan mutum da kuke gani shine aka ce first body builder. Wannan shine wanda gangar jikinsa irin murɗaɗɗiyar nan na farko, shine mutumin da gangar jikinsa ta fara murɗewa a duniya. Amma yanzu gashi nan za ku na gani an fin da sauransu da ƙwanji da mene. To wannan na farko kenan. Sai wannan world first computer virus. Wannan kuma da kuke gani shine virus na farko na kwamfuta. Gashi nan kuna ganin hotonsa. Sannan kuma sai wannan hoto da kuke gani kuma shine first YouTube videos. Wannan shine bidiyo na farko a YouTube. A darasin da muka yi na YouTube mun kawo muku shi. Za ku iya duba a YouTube, za ku iya ganin darasin. Sannan kuma wannan da kuke gani na jiki ɗaya ne daga cikin wanda suka ƙirƙiri YouTube mai suna Jahid Karim. To wannan shine bidiyo na farko da aka fara ɗorawa a YouTube. So wannan kuma shine world first accident. Wannan shine hatsari na farko da aka fara yin sa a duniya. Gashi nan wata mota ta zo ko wani amalanke dai gashi nan sai suka haɗu. To shine hatsari na farko da aka fara yin sa a duniya. Yawwa sai wannan kuma da kuke gani shine world first car. Ita kuma wannan ita ce mota ta farko da aka fara yi a duniya. Gashi nan kuna ganin ta, wata mota kamar irin keken guragu. To wannan da kuke gani mota ce. Ita ce motar farko da aka fara yi a duniya. Amma yanzu alhamdulillah zamani ya zo ga motoci nan kala-kala. Wasu ma kamar in ka gani kamar ba ka yarda da su ba. Tsabar kimiyya da fasaha da sauran yanda zamani ya zo da su. To sai wannan da kuke gani, wannan ita ce first ball, suka ball. Wannan ita ce ƙwallo, 'yan ƙwallo. Wannan ita ce ƙwallo ta farko da aka fara yi a duniya. Gashi nan kuna gani kamar da aka yi ta da wani ƙoƙo ko da wani abu har da wani ɗinki a jikinta. To wannan ita ce ball ta farko da aka fara yi a duniya. To sai wannan first telephone. Wannan ita ce waya ta farko da aka fara yi a duniya. Gashi nan kuna ganin wani abu ne mutum zai riƙe, zai zo sannan ya sa bakinsa yana magana. To kuma kowannen ta ina ake ji ko ina take kawo sautin. To dai wannan ita ce ta farko da aka fara yi a duniya. Waya kenan, ita ce wayar farko da aka fara yi a duniya. So sai wannan shine world first X-ray. Shi wannan shine auna ƙashin nan da ake, ko kuma auna ƙashi ko wani ciwo idan yi X-ray dai da ake na asibiti, a ɗauki hoton ƙashinka ko hoton hannunka. To wannan shine na farko. Idan kun lura a jikin hoton ga wani ya ajiye hannunsa a kai, wani kuma daga can yana leƙawa. To wannan shine X-ray na farko da aka fara yi a duniya. To da fatan kun gaggansu. Waɗannan su ne ƙarshen dai wannan abubuwan da muka same su, waɗanda su ne asalin na farko da aka fara yin su a duniya. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo kuma kun ga irin abubuwan da muka ɗora muku, waɗanda su ne ainihi na farko da aka fara yin su a wannan duniya kenan, inda
labarin ya zo mana. So alhamdulillah yanzu mun samu ci gaba sosai da sosai yayin da aka iya abubuwa na ban mamaki masu abin mamaki a wannan duniya. Saɓanin da waɗanda kuna ganin su wasu abubuwan ma in ka gansu kamar ba wai da gaske ba in ba ka ji labari ba ka yi tunanin dama can haka aka fara yin su. To ƙarshen wannan darasin kenan da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Mun gode.